To jama'a assalamu alaikum, da fatan mun waye gari lafiya. Abubuwa suna ta faruwa a Najeriya ko in ce a arewa, domin duk wata matsala da take a arewa take, in a kudun ma dai take a kan ‘yan arewan take, duk wata matsala tana kan ‘yan arewa. Idan an yi magana kuma a ce shugabanni ‘yan arewa ne. Mu dai a wannan mulki ko in ce a wannan lokaci ba ma ganin wani amfani da wani mulkin ‘yan arewa yake mana, domin duk abin da ya same mu ba sa yin wani ƙoƙari a kan su yi mana maganin wani abu. Abubuwan da suke faruwa kullum ana ta magana ɗaya, masu ƙoƙarin su fito su yi wata magana ma wasu har sun gaji sun haƙura, amma abubuwa kwata-kwata ba sa sauyawa. Mun rasa shugabanninmu meye abin da suke nufi da mu ‘yan arewa oho. Yanzu sabida Allah mutum yana shugaban ƙasa a ɗan arewa, kai dai ka tabbata kana shugaban ƙasa ɗan arewa, duk yanda za a yi in Allah ya yarda mafi ƙarfin zaɓenka ‘yan arewa ne suka zaɓe ka, amma kuma ya zama ‘yan arewan ne a banza a gurin shugabanninmu. Meye dalilin hakan oho. Ni ban ga amfanin mutane su zaɓe ka kuma su zamo su ne a banza, a koda yaushe su zamo abin kashewa, babu wani ƙoƙari da shugaban ƙasa zai yi a kai ba, da kuma sauran waɗanda suke biye da shi. Bacin tun daga shugaban ƙasar har zuwa ƙasa, dole ne in har da akwai yiwuwar a zaɓe ka, to talakawa ne za su zaɓe ka. Idan ka bari abubuwa suna ta cutar da wannan talakawan, to meye amfanin zaɓar ka ɗin da suka yi. Ko kuwa kawai su shugabannin arewa suna ganin kawai su samu kuɗi a mulkinsu shi ne ya fi musu daɗi a kan su kula da ‘yan arewa. Meye matsala idan har ka kula da waɗanda suka zaɓe ka a mulkin da za ka yi. Duk da ake cewa wai mu ‘yan Najeriya muna da matsala zagin shugabanni menene. To komai matsalarka ta zagin shugabanni idan shugaba zai kwatanta, mu fa matsalar mu fa a arewa ba wai a samu kuɗi ba ne ba. Matsalar samun kuɗi wannan mun rabu da ita, mun tabbata dama mun haƙura da cewa wai ana mulki ka sa rai wai za ka samu kuɗi kana talaka a mulki, mun haƙura da wannan. Sannan kuma tsadar abinci da meye duk ta riga ta zo, wannan ma mun haƙura da wannan. Duk abin da ya fi damun mu matsalar shugaba yana kallo ya bari a dinga kashe mutane ba shi da damuwa. Yanzu sabida Allah mutum ya zo ya zaɓe ka a matsayin shugaban ƙasa ko kuma a matsayin wani shugaba ko gwamna ko dai meye, yana sa rai in Allah ya yarda zai ɗan samu adalci, amma mutumin da ya zaɓe ka sabida Allah yana kallo za a kashe mar ‘ya'ya, ko kuma matarsa tana kallo za a kashe mata miji, ko kuma yana kallo za a kashe mar mata da ‘ya'ya, ko a sace su ya kasa biyan kuɗi a zo a kashe su, shi haka zai haƙura a matsayin kuma shi ne ya zaɓe ka. Kuma haka ga shi lokaci ya zagayo kuma ‘yan takara sun firfito, kowa ga su nan so suke a zaɓe su. Meye amfanin hakan mu a gare mu oho. Yanzu wani a lokacin da zaɓe ya wuce na baya, ba irin ƙoƙarin da bai yi ba a kan cewa ya ga an zaɓi wannan shugaban ƙasa don ya kasance mu samu sauƙi, domin yana ganin cewa idan mun yi haka mun zaɓi ɗan arewa, in musulmi ne mutum yana ganin cewa ya zaɓi musulmi ɗan uwan shi, in kuma ba musulmi ba ne ma yana ganin cewa ya zaɓi ɗan arewa idan arewa yake, in Allah ya yarda zai samu sauƙin wasu abubuwa. Amma sai ga shi hakan duk ba wani amfani da zai yi. Ƙarshe ma wani in lokacin da ya zaɓi shugaban ƙasa yana da ‘ya'ya nawa, ya yi musu hanyar ta dalilin haka sun zaɓi shugaban ƙasa, to wani ƙarshenta zuwa yanzu ko dai in iya da ‘yan uwa yanzu ya zama shi kaɗai, ko kuma in iya da ‘ya'ya yanzu ya zama shi kaɗai, ko kuma shi ɗan ya kasance iyayensa duk ba sa nan ya zama shi kaɗai kawai an kashe su, kullum sai dai a kalli haka. Babu wani shugaban ƙasa da yake ƙoƙarin ya mana wani ƙoƙari a maganin wannan abu. Babu wani shugaban ƙasa da yake mana ƙoƙarin ya yi maganin wannan abu, ko wani shugaba na wani yanki. Kowa sai dai ya fito ya yi maganarsa. Idan an kashe mutane 50 yau, shi kenan sai dai a ce an kashe mutum 50 a guri kaza, gobe idan aka kashe 60 wannan labarin ne zai kori wancan. Ba wani magana. Sai an yi magana a ce wai a dinga zuwa gidan rediyo ana cewa wai an rasa ‘yan ta'adda, wai ana neman ‘yan ta'adda. Don Allah waye zai ce wai a Najeriya wai ana neman wani ɗan ta'adda.
To idan an rasa ɗan ta'adda kenan kowa ma za a iya rasa shi idan haka ne. Mutane da za su zo a zauna da su a yi magana, kowa yana kallo, duk wanda zai hau sama yana kallon yanda za ka je gidan rediyo ka yi hira da mutane, haka za a zauna da wanda yake ɗan ta'adda ne yana kashe mutane a yi hira da shi, kuma ya tashi gobe ma ya je ya kashe waɗanda zai kashe, jibi ma ya je ya kashe waɗanda zai kashe. Idan magana ta kama a zauna a yi magana da shi, ba maganar ya bari ko kuma menene, kawai tunda dai ku shugabanni ba 'ya'yanku ake kashewa ba shikenan, kawai sai dai duk abin da za a yi a yi. Yanzu a Najeriya ba wani ƙoƙarin cewa kawai ko ya 'yar ƙungiya take ko ku 5 ne ko ku 10 ne kuka zo kuka tafi ƙungiya kuka ce wani ƙungiya ce ku kawai kuna da bindiga kashe mutane za ku yi. Ba wani shugaba da zai yi ƙoƙari a kanku balle kai ƙarshe dai sai dai wataƙila ba ku samu tallafi daga ɓarin gwamnati, amma ba wai maganar wai a yi maganin ku ba. Ta ya za a yi a dinga ce mana wai a kashe mutane wai mu yi haƙuri wai ana neman yanda za a yi a zauna lafiya. Ta ya ne za a zauna lafiyar? Kawai dai abubuwan da yake faruwa ga ku 'yan arewa, ko dai dama idan za ku hau mulki yarjejeniya ake da ku ta yanda ake son a kashe mutane, kuma ga irin abin da ya kamata ku yi, ga matakin da kwata-kwata duk yanda za a yi ba za ku ɗauka ba, kawai a kan haka kuke. Ko dai da shauran wasu mutane na wasu ƙasashe ko kuma a ƙasar taku kawai kuke haɗa wannan al'amarin yake kasancewa haka. Kawai mu zamo 'yan arewa koyaushe a kashe. To idan har kai shugaba ɗan arewa ne ko kuma ku shugabannin arewa ne, kuna ganin cewa dole ne duk abin da za a yi dole ana kashe mutane, kai kana kallo da sa hannunka ana kashe mutane kana ɗan arewa, bayan mutanen nan su ne suka zaɓe ka. To idan kana ganin dole tunda kai ne shugaba dole sai da sa hannunka za a iya kashe mutane wata rana, to wani lokaci zai iya zuwa idan an kashe masu zaɓar taka zai zamo ko ba sa hannunka masu kashe mutanen za su iya kashe duk wanda suka ga dama. Ƙarshe dai kai ma da kake gani ba wai sha za ka yi ba, in ma lokacin baka nan wasu 'yan uwanka da meye ko 'ya'yanka wanda za ka bari su ma a ƙarshe idan har hakan ta tafi akan haka to su ma ba sha za su yi ba. Zai zamo kowa ma masu kashe mutane kowa ma suna iya kashewa, waɗanda suke neman haɗin kanku a lokacin da za su kashe talakawanku idan har suka ci ƙarfin talakawan naku zai zamo ku ɗin ma ba wai wani amfani dama kuke musu ba. Yanda suke kallon talakawanku a banza suke sa kuke kashe su, su ma haka suke kallon ku. Kawai dai suna jiran wani lokaci ne da zai kasance ku ma za su iya kashe ku kamar yanda suke kashe talakawan ba wata damuwa. Shikenan duk abin da zai faru dama sun riga su ba wani damuwarsu ba ne. Wallahi waɗanda suke ba ku tallafi ku kashe talakawanku wallahi ku ma ba son ku suke yi ba. Ba wani ƙauye yanzu a arewa, ban san a cikin birni ba, amma a arewa duk duniyar arewa ba wani ƙauye da za a ce ana kwana lafiya ƙalau ba tare da ana tunanin wani abu ba. A koda yaushe a talakawan arewa idan za ku jeji, idan za ku je wani gari, duk inda za ku a tunaninku za ku iya gamuwa da waɗanda kawai kashe ku za su yi. Kuma haka ya zama kawai a haka muke raye, babu wani shugaba da yake tunanin wani abu akan haka, balle a ce za a yi mana tallafi na wani abu. Kawai mu kullum muna kwana cikin tunanuwan abubuwa, ku kuwa kawai tunda za ku ci mulkinku ku zauna ba ku da wata matsala, sai dai kawai ku je ku zauna da ku 'ya'yanku suna nan kusa da ku, da matayenku da shauransu duk suna nan kusa da ku, amma mu kuwa talakawa sai dai lokacin zaɓe kawai ya zo, ku zo kowa ya fito kawai mu zaɓe ku koma kawai ku zauna, mu kuma shikenan mun zama a banza. Waɗanda aka kashe shikenan, waɗanda lokacin zaɓe ya dawo kuma ku sake fitowa su sake zaɓar ku, shikenan kawai amfanin kenan. Wallahi ku kiyaye, kun gani wallahi idan na samu wata dama daga yanzu zuwa wani lokaci, wallahi idan na samu wata dama na kafa ƙungiyata tunda dai abin ya zama haka ne, domin da ku ake kashewa ba za ku ji daɗi ba, ba za ku taɓa barin abin ya zauna haka ba. Tun daga gwamna zuwa har shugaban ƙasa, duk wani mai matsayi wanda yake alamun ba zai yi mana adalci ba wallahi shi ma yanda muke zama cikin tunane-tunane da firgici kuma haka za ku ci gaba da zaunawa. Duk wani wanda za a zaɓe shi ya zama gwamna ko shugaban ƙasa, yanda talakawa zai bar su kwana a cikin tunane-tunane na za a iya kashe su, to kuma haka za ku zauna cikin wasu tunane-tunane don ko da yaushe za a iya kashe 'ya'yanku da ku, ko da yaushe da ku da 'ya'yanku za a iya kashe ku. Yanda muke zama kuma Allah ya yarda wallahi idan har ba za a sauya mana irin wannan mulkin arewa ba, yayin da muka samu dama kuma hakan nan haka za ku zauna.
domin kawai abin kawai haɗin baki ne kawai da hauransu kawai da rahin mutunci kawai yasa kuke ganin mu haka kawai sai dai amfanin mu kawai mu zaɓe ku kawai a kashe mu shikenan wayanda lokacin zaɓe ya dawo suke ba a kashe su ba su kuma su sake zaɓar ku shikenan matsalar ku amma mu matsalar mu ba matsalar ku bace mun haƙura da samun kuɗi mun haƙura da tsadar abinci amma a ce mu ɗan zauna ƙalau ma kawai da safe mu fita in lokaci yayi in jeji mutum zai je ya je in kasuwa zai je ya je in ina zai je ya je kawai shikenan wannan ma matsala ne sai dai kawai a fito a kashe mutum a ce wai an rasa 'yan ta'adda to wallahi ba wani shugaba da zai zo ya ce wai a Najeriya wai ya rasa 'yan ta'adda idan an rasa 'yan ta'adda duk wani ɗan ta'adda da ake nema aka ce wai an rasa shi to ni a zo a samu wallahi zan faɗi inda yake tunda dai ku rasa 'yan ta'adda wallahi zan faɗa muku inda 'yan ta'adda suke idan har neman nasu ake yi duk wanda yake neman ɗan ta'adda 'yan bindiga ko in ce 'yan kinafin da sauran ma wasu 'yan ta'adda da duk kuke cewa wai kun rasa su za a zo a sace mutane a makaranta ko a masallaci ko a cikin gari a tafi da su a ƙar wasu a mahin wasu a ƙar su je har inda za su je su zauna a zo a ce wai 'yan ta'addan nan yaran mutane a sace su je su yi wata nawa wata 2 wata 3 wasu su yi kwana 100 a hannun kawai 'yan ta'adda kawai a cikin jeji in lokacin ruwa ne ruwa yana dukansu in lokacin sanyi ne sanyi in lokacin rana ne rana ta ƙare musu ku kawai kuna nan kuna zaune sai an haɗa kuɗi wai a je a karɓo su wai amma wai an rasa gurin da 'yan ta'adda suke har izuwa yanzu tsawon shekara nawa to wallahi duk wanda yake neman 'yan ta'adda to in dai har neman 'yan ta'adda suke to ni a same ni wallahi zan faɗa muku inda 'yan ta'adda suke in kuma ba neman su kuke ba shikenan dama mu haka muke sa rai ba wani neman 'yan ta'adda da wani shugaba da zai zo ya ce mana wai yana neman 'yan ta'adda amma ga lokacin zaɓe ya zo gashi nan kun fito kowa da kowa ya fito kowa buri yake a zaɓe shi ya je ya zauna kamar yadda waɗannan suka yi mana